To fa, tabbas dai ana wata ga wata. Tarƙashi wa'innan dalilai da suke nunawa game da abin da yake faruwa, wa'innan dalilai kaɗai kan iya sa ma'aikata wato su yi ƙoƙari su kama kilishi game da wannan abu da yake faruwa a cikin wannan shiri na fim ɗin labari na. Duba da yanayin irin maganganun da take faɗa ma mai martaba wato Sarkin Gabas game da wannan abu da ya faru tsakanin Abba lokacin da ya saki matan shi. Wannan dalili kaɗai kan iya sa mai martaba Sarkin Gabas wato ya sa a kama ita kilishi a cikin wannan shiri na fim ɗin labari na. To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka je mu ɗauki da cikakken sharhi namu na wannan rana game da dalilin da ya sa ake ƙoƙarin a kama ita kilishi. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Kamar yadda ne muku matashiya a farkon wannan bidiyo nawa, wato na yi magana ne game da yanayin yanda mai martaba ya umarci kilishi wato da ta fita a cikin ɗakin da Abba yake ta fita ta ba su wuri. Inda kilishi ta yi ma mai martaba wani irin kallo wanda tabbas wannan kallo bai dace ba. A matsayin shi na mai sarauta kuma babba a wannan gida bai kamata a ce kilishi ta bi mai martaba da irin wannan ido ba, da irin wannan kallo. Kuma dalilin da ya sa wasu ke ganin cewa reshe yana ƙoƙarin wato ya juye da mujiya, yana ƙoƙarin zai juye da mujiya saboda yanayin yanda ita Amira aka faɗa mata dukkan abin da yake faruwa, wato ake shawartanta akan cewa ya kamata ta yi ƙoƙari ta faɗi gaskiya saboda dukkan abin da ka faɗa ranar gobe ƙiyama fa sai ka maimaita shi. Kuma bai kamata a ce ita kilishi ta ringa ziga wato Amira duba da yanayin yanda take so ta sa ta ringa yin ƙarya wato a cikin kotu, kuma hakan ya saɓa a kan dokar ƙasa. Yanayin yanda ita take ba ta karatu kala kala akan cewa tabbas fa idan an shiga kotu kada ta sake ta gaya gaskiya wato ta kitsa dukkan abin da ba su dace ba, ta faɗa ma alƙali ai cewa tabbas ita Sumayya wato ita ta kashe Shamsiyya kenan, wanda kuma hakan wasu ke ganin bai kamata ba. Ya dace a ce ta tsaya ta faɗi gaskiya yanda Abba ya zo ya samu ita Amira yake shawartanta akan cewa ya kamata idan an shiga kotu ta yi ƙoƙari ta faɗi gaskiyan abin da ya faru. Abin da ba ta sani ba ta yi shiru, kada ta sake ta yi ƙarya ko ta yi faɗi abin da bai kamata ba. A wani ɓarayin kuma idan muka kalla yanda shi Baba Ɗan Audu wato ya tunzura hankali shi ya tashi, yanda wannan ɗa nashi ko kuma za mu iya cewa agola ya kwashe mishi kuɗi ya je ya kai zuwa gurin 'yar Rabe, wanda hakan ya girgiza shi Baba Ɗan Audu. Hankalin shi ya tashi, ya kuma nuna cewa tabbas yana ƙoƙari wannan kuɗi nashi sai an dawo mishi da shi in dai ana son zaman lafiya. Idan kuma ba haka ba dukkan abin da ya faru da shi Rabe wannan shi ya ja, ko kuma shi da iyalin shi. To kun ga anan za mu iya cewa tabbas ɗan adam butuli ne, da mun san cewa dai a jikin ɗan uwanka dama za ka ringa samu. Amma menene Rabe bai ma Ɗan Audu ba? A jikin Rabe Ɗan Audu ya samu arziki ba kaɗan ba dalilin Sumayya. Amma kuma ku duba yanda yanzu ya ƙoƙarin ya juyo wato yake ƙoƙari ya mishi rashin mutunci ta kan wasu kuɗi wa'inda ba su taka kara sun karya ba, saboda ɗan shi ya kwashe ya je ya kai ma ita 'yar Rabe. Kuma an duba za a ga cewa ita wannan yarinya ba ta da laifi, kuma shi kanshi Rabe bai san komai a kai ba.